ba biki kan zai sani in tabar gaba yadda nake ji a zuciya ta ke baki sarraɗaɗinsa ba da za a biye wa abin da rai ya so da ba za a wahala ba kwata bin da zuci ta so ba ta same shi ba samin zuciya na ta kunci ban san manufar ki ba na kasa cire ki a rayuwata kan ga tamkar ki ba ko zaki da ke da na ta koka ba zan iya barin ki ba kallo sai ke mai alkunya sarina ke zan sanarwa kan so da na shirya na so ki da rai da rayuwa ba ke sai na jinya tsarina in ba bike tarihi sai ya sauya kyakkyawa siririya gata nan da daɗin murya don me aka yi ta duniya sanadiyar soyayya ga wata kallon soya kare a gurin mai tarbiya ko da kala